wadata guro na zo ina gaida ku ni ne shamsulmi da na taho gaida masoya. Kai akwai matsala a Najeriya wallahi, saboda Najeriya mu mutanen Najeriya kusan in ce duka akwai sauran da ba su san aikin da suke yi ba. Idan mutum ya san aikin da yake yi bai yiwuwa mutum ya ce kai kayi abin da ya kamata a yaba ko a girmama maka ko a baka lambar yabo ko kuma a maka wata kyautar da sai wani ya ce ya aka ya kama haka. Amma kuma yau idan kana yin mutum ka ce yau kare na yake duk yabon da ka mai na duniya, kuma duniya ta sani fa, amma duk abin da tunda yanzu Adamu Zango ya fito ya ce yana Buhari, shekara nawa yana Buhari, shekara nawa yana ba da jinin shi da ruhin shi akan Buhari, yana ba da ilimin shi duka complete din shi na kai yana ba da akan Buhari, shekara 4 ba mai komai ba. Sannan sanadi Buharin ma yanzu haka bai san Zango ba, amma kwana nawa yanzu da komawan shi Atiku, dan Allah duniya bata gan shi da Atiku ba, Atiku bai girmama shi ba, Atiku hai sa hannu ya bashi takardar namban yabo, kuma ya bashi cewa ya bashi duty duk abin da ya sani zai yi mai na mutane su so shi ya yi mai, sannan kuma ya je ya karɓa kuɗi ya zo ya yada a duniya. Wa ke yi ba ran kuɗi ba? Idan wallahi duk wani mai harkar kaniwood na industry ba wanda zai ce mana bai son kuɗi, babu shi wallahi. Kuma muna harkar industry ne duk da ba a san mu ba, mun san cewa wallahi dan kuɗi ake yi. Da haka mutane masu zagin Adam Zango ku fito ku fahimta Buhari me muku, ni na faɗi a Najeriya babu babban barawo kamar Buhari, babu shi wallahi. Daga ranar da aka rantsar da Buhari zuwa wata guda 1 month kawai na baku, ku je ku bincika kuɗi nawa suka dawo a bila, nawa suka dawo, duka suna muku Najeriya titi, duka suna mu Najeriya titi, suna ina baccin asusun gwamnati. Ya kamata mu fito mu san me muke yi, ba wai ana ta tafiya da mu kamar awakai ba. Haba jama'a, to Buhari ma na tare da Muslim ya rawaito hadisi, mutane sun tare sun ce bai ba, akwai gyara a ciki. Balle Buhari da ke tare da Osunbajo ma ko kallon gabas zai yi, shi waliyi ne koko shi annabi ne da bai ba cewa baya rai, shi waye shi Buhari? Duk da Adamu Zango ya fito ya ce Buhari bai mai komai, mu mun san Buhari ya mai komai, amma saboda me ku ya bi muku a yadda kuke san yake cewa Buhari bai mai komai ba. Idan Buhari ya san mutuncin Zango, to tan da yake ta yi wa mutane mawaka da harkar kaniwa na industry, a ya kamata ya sawa Zango ciki, amma me duka ya shafe da shi. Ina so zan yi bayani ne akan mutane masu maganganu suna cewa Zango ya ba APC ya koma PDP. To ba ku san abin da ya sa hakan ba, mai ɗaki shi ya san inda ɗakin sake mazuba ruwa. To ina so ku sani siyasa ba addini ba ne, siyasa kasuwanci ne, siyasa kuma ra'ayi ne. To shi kuma ba siyasa yake yi ba, to ya yi hakan ne saboda wani dalili na shi, an ce ya ba APC ya koma PDP saboda kuɗi, to ku sani ba wai ya yi hakan